To Tanimu anni ai abin ma tsoro shi ka bani. Abinda a abin tsoro Tanimu babu kuɗi ga mutane. Sannan ka ga lalurar ga sai dai Allah shi mana sa. Ina shi rijalu. Gani Tanimu inda ba gona ja'a ba. Bakinka ya saba da wanda ba shi da kudi ba shi da kudi. Amma mutane akwai masu kudi. To kuma haka nan ne fa Tsakani da Allah. Tsakani da Allah ni kai na Tanimu abin nan na bani tsoro. To, Ka san abin da ka bani tsoro Tanimu? Yau kowa ka dubara wanda kaka tunanin si baka 5,000 shi kai maka flash. Sin Tanimu ko ina daɗi. Saboda Allah Tanimu. Allah taimake mu. Amin. Amma Tanimu an maganan gaskiya akwai ban tsoro. Kai, sin ba masi bane. To, Sin duk siyasar da aka yi dai tare muke. na tabbata. To yanzu ni ban ji ka fara mini maganan ga wanda jamu jaba ba saboda ni in ta yi rugga in faɗa musu ga wanda za a yi. Ina shi rijalu. Tanimu gani in ba gona jaba ba. Shin ba shekaran je mun fara kyanke shi magana ba? Mun fara. Ka cewa za mu bidan takara? Ban wa makasa a gwiwa ba. To, Ina tashi na je wurin malami na. masha Allah. Ka san duk abun da za ni sa na je wurin malamin ya shahara. Ai ko Tanimu an kai dubara. Ka san da ya faɗa mini? Ban sani ba. Ya ce min tani mu dan wurin da za ku yi siyasa domin nema jiki ne. Ba neman suna ba. Ya ce na buga na duba na maka istihara ku bi mai doki. Na kin abin ga dan takara PDP na. Alhaji Garba Musa mai doki. Shi Oh, alhamdulillah kai bari. Ka ku ga alhamdulillah an tsara daidai daga batani. ko Ah? To Tanimu sin kamanta ciyaman ɗinsu na PDP na juru. to Baban gida bigi sharkin karma. Sin kwanakin baya ba shi ya aiko min da sanda da kaga ina zuwa masallaci da ita ba. shin baban gida biji sarkin kalma shine cewa na fati na fiti. A ciyaman Fatima. Na juru Si, yaro mai albarka. si. Alhaji ci sama huta. Ka sha lokaci fa shina matashin shi. Na taba banke shi da mashin sada ya Allahu sada ya boyi mu wando nake To, shine cewa na fati. si na ciyaman na Fati yanzu ai. To abin da za mu yi ba shi yiwa yanzu irin mai doki mu ta sami shi kai sai mashe shi na babban mutum. Ka faɗi gaskiya. Sakani da Allah. Ka faɗi gaskiya. Samun nan zagaye-zagaye. Ya kamata. Mutane da na shirin zuru ina da shani maiwa. Sani maiwa. Okay. Me fami, yanzu ne tuna da sani maiwa ai. Ina da shani maiwa mai gidana ne. Allah sani. Sannan kuma akwai abin ga sahabi. Abin ga farfesun sahabi farfesun. Professor Sahabi Shi ko? farfesun sahabi. Shi ma mai gidana ne. To si Professor Sahabin nan fa. Si na ji an ce suna takar dan majalisa wantan da a Abuja. Na abin ga na tarewa. Na shi Na na majalisar tarayya shi. Ina shi ijalo. Ina jin ka tani mu. Tsakanina da Allah ka san shawarar zani baka. Bani. Mu je mu fara cigiya wani hegi. Ya Ka bidi hegi a fara maka ciniki ni ma in bidi hegi. shin ba dan mata kon. Ka hoce sai mun yi zagaye zagaye ko? To tun da nan ya wuri. Mu fara da Alhaji Hassan Kosai. To. Sai a ce mun fati na ya wuri. Na yawuri ga. Alhaji Hassan Kosai. Hassan Kosai dai wanga Hassan Kosai. Si da ka sani. Sannan ka san akwai Alhaji Umaru Mai. Tsohon ciyaman na ya wuri. To. Ai mutumin mai doki na. Don Allah ka bin. Wallahi. Sannan Alhaji Audu mai gandi. Ka san sirikan dai ko? Ni ka kace ba na san mai Ko gandi. Alhaji Audu mai gandi mutumin mai doki. Akwai kanin Alhaji Bashar Talba To. mutumin mai doki na. Ka ga nan ya wuri in mun samu wa'in ga ko? Su ya wuri alhamdulillah. To da nan ya wuri sai mu tasi. Kan mu tsaya ko ina. Sai mun tafi sanga. Akwai Alhaji Abdullahi dan mai anguwa. To. Su an manya sa. Sai Alhaji Shehu Jarma. Tsohon ciyaman na shanga. Sarki. Kamar in yi kuka. Ba kuka in an tuni magana. Alhaji Shehu Jarman sanga. Mai kama da gonan banki. Ina shi rijalo. Ina jin ka. To na rince da Allah yanzu kan sada a kashe ni na samu dan takara. Alhamdulillah. Menene suna mai doki? Alhaji Garba Musa mai. Alhaji Garba Musa mai doki Si. ko? To yanzu kan sada jarina ya kare. Wurin kasa kuɗi. Na rince Allah billahi la jima illa Allah wa sana kashe ma mai doki kudi. To tani mu nima na yi shawara haka nan abinda na yi tunani ma ga jibi kasuwa. Akwai wani ɗan maraƙi nan da ƙafansu ya kare. To. Zuwa nika in sai shi ko da bai fasta ta in buga mai doki.
Ni ka sa abu da na so in buga mishi. In buga mishi iri riga na da ake sama mu hoton mai hoton mutum. Nan gaba hoton mutum da dan babin gan fati. Kai daidai. Ba ni da kudi ne ai. To ai bari kai. Abinda zamu yi akwai ciyaman na sanga na fati. Musa Jangwarzo. Dole ka ce a ranta min 200 don Kayya! Ya ranta min 200. Kayya! Kwantar da hankalinka dai ta ne. Ai inda ta hiya gata da na faɗa ma Alhaji Safiyanu dan mai anguwa. Komai ni ka so ana yi mini. Alhaji Safiyanu dan mai anguwa. Ka sani ina da wani mai gida. Wani ne? Kuma babana. Alhaji Sani Sajan. Easy. Ka san in an kira sunan manya sai an sare. Sai mun sare. Osi kenan. Osi bai taba tahiya a ce babu ne. Da ya fara tahiya in ka diba baya sai kana gari. To akwai mutum biyu mai kuma. Dawa kuma. Akwai abon ga Alhaji Balahos. Si kenan. Dan waliyin Allah ya taimake shi. Alhaji Balahos. Ka san akwai wani mawaki da ya mishi waka ya wuri mun dace da gwanin kwarai. Mai hali na gari Balahos ya wuri kayi rawan gani muna nan bayan ka to har yanzu ina bayan Balahos. Allah taimake mu. Wanga siyasa na demokradi wanga ana samu taka manheri. Amin. Sai na hota ni. To da shi jalo. Ina jin ka. Zani gargadi. Muna kira gare ku yan uwa matasa da abokan jiki. Nan yankin ga namu. Ku dage, ku daure, ku ba dukiya ku magana. Ku zabi Alhaji Musa mai doki. Saboda a hidda ƙasa mu cikin wani yanayi. Ko ba gaskiya ba? Da mata. Da maza. Da babba. Da yaro. Kowa ya karkata akalan rabe shi. Ranan zaɓe. Ku dangwala ma Alhaji Musa mai doki a jam'iyyar PDP. Lema.